shine at-taqalid. Taqalidanci. Me ne ake cewa cewa taqalidanci? Shine gane gaskiya da wani ba gane gaskiya da hujja ba. Me ake cewa taqalidanci? Shine makauniyar biyayya, kayi wa kanka madundumi, karati ya wa kanka igiya ka danka wani ya jaka. Kawai shi kenan ka zama dan kala a shek. Malam ya faɗa. Akwai aya? Ba aya. Akwai hadisi? Ba hadisi. Kai tunda malam ya faɗa an gama. Taqalidanci kenan. Akwai wanda yace da malamin sa zai ce kalli yamma ya sallah, yace zai kalli yamma ya sallah. Dan shi ya san duk abin da malam ya faɗa daidai ne. Ka aje sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda kawai taqalidanci gawa ga ainihin waɗanda ko saboda ka yadda da ilimin su ko ka yadda da ainihin wato tsoron Allah su ka masa makauniyar biyayya ba tare da bin hujja ba. Wallahi ma'abuta bid'a da dama suna san Allah da manzo, taqalidanci ne ya halakar da su. Amma a ransu suna san Allah, suna san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma inda aka samu matsala shine ga wasu malamai su sun yadda da malaman, sun yadda da ilimin malaman, sun yadda da tsoron Allah malaman, suna ganin babu yadda za a yi malaman su faɗi abinda ba haka ba. Ashe kuma an yi rashin sa'a sai malaman su ci amana su sai su halakar da su. Wannan ne dalilin da yasa zaka ga lokacin da kungiyar Izala ta bayyana ba ba malamai a Najeriya bane. Ko ba malamai a Najeriya? Akwai malamai a Najeriya. Amma wace matsala aka samu malaman sun gagara nuna wa mutane Allah. Duk ilimin da ka sani kamin Izala ta bayyana akwai irin wannan ilimin. Amma sai dai aka samu rashin kuskure, ba a nuna wa mutane Allah ba. Malamai sai suka mai da mutane suka zama bayin su. Maimakon su nuna musu girman Allah da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka nuna musu girman karan kansu. Sai suka mai da mutane bayi don su samu daman cin dukiyar mutane ba bisa haƙƙi ba. Su ko mutane sai suka ci gaba da bin su akan wannan tsarin. Alhali su san ba haka bane. Wallahi duk malamin da yake yin sadakar uku, da zaka dauko bindiga ka dora masa aka, ka ce sai ya kawo maka aya ko hadisi inda aka ce a sadaka uku bai kawo. Ka samu lokaci ka je ka samu malamin bana nan, ka ce akara maka Allah ni kan sadaka uku nan da ake a wace aya aka ganta a Qur'ani, inda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu tasaddaqu ba'da salasati ayyamin izama. Ina ayatik ka ce masa ya kawo aya ko kuma sadaka bakwai, inda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu idza adraka ahadukumul mauta ahadakumul mautu fatasaddaqu ba'da sab'ati ayyam kuri. In ka dora masa bindiga ka zai kawo? In ka ce kawo ta 40 zai kawo? Me yasa ba zai kawo ba? To amma kai saboda ka yadda da shi kana ga duk abin da ya faɗa daidai ne, ba za ka yi tambayar sa hujja ba, tunda dai ya ce ai kawai sai ai. Taqalidanci ya shigo ko taqalidanci bai shigo ba? Duk wanda kai masa makauniyar biyayya ba tare da ya kawo hujja ba, ko malaminka ko shugabanka kai ko shi ya haife ka, idan ya ce ka zo ka yi biyayya ga wata ibada ka zo ka aikata ta, ana samun lada. Ibada ce da za ka aikata a samu lada ba tare da ya faɗa maka inda aka dogara da ibadar ba a Qur'ani mai girma ko a sunna, in ka bi shi ka zama wato ka zama muqallidi, shi kuma ya zama muqalladi. Allah ka gafarta mana. Wannan ne dalilin da yasa ahlus sunna duk magana da ka faɗa sai su ce hujja. Aya ko me ko hadisi? Su kuma yan bid'a kaida su duk abin da shehu ya faɗa karka tambaya, karka kuskura ka ce ka hujja, yana na a rubuce a cikin limahu, karka yadda ka ce ka hujja, karkai kokonta duk abin da ya faɗa kawai kai daidai ne, ka zama kaman gawa a gaban mai wanke ta. Su kuma ahlus sunna tarbiyyar da ake ba su shine duk abin da aka ce ai sai an faɗi ina ha ganshi a Qur'ani, ina ha ganshi a hadisi. Allah ne ya ce ai ko annabi ne ya ce ai, dole sai ka kawo hujja. Shi yasa idan muka yi wa'azi in ka ce ina hujja,
sai mu ce Allah ya ce wal takum minkum ummatan wal takum minkum ummatan yad'una ila al khayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun mu kai sallah kace me yasa mu ce wa aqimu salata wa aqimu ssalata wa atu zakka وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِذَا مُكَ عَزِمِي كَتَ حُجَّة مُتَ كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ إِنَّ حَجَّ كَتَ حُجَّة مُتَ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا أمي يا أولئك تهجى متشى فانكحوا ما طاب لكم من النساء فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع سألنا يا شمي فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم أمور فارز من داكة هجا متشو هل أسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أمور شعبية يكا هجا سمتشو وقضى ربك ألا تعبدوا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إذن كي شركة مكتش كازمة أموتا كتش وجا مكتش الله مدوك ينزركي إنه من يشرك بالله إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار ومن تدعو النبي زعب كتش هجا متش يا الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر إذن كسجد وأنا الله مكتش كذا ما مشركي كتش دم مكتش لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون مكادة مكيرة دو أبن دكا قدام مكتش مكتش كهوجة eh kace aka hujja da kace aka hujja to shikenan mun ba mu da matsala muna da hujja ko ba mu da hujja muna da ita aina a qur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to amma kai in kai aka ce to ina hujja kace to tunda ni tashi ina karami babana haka yayi shi ma a wajen babansa ya gani shi ma baban babansa da kakan baban baban ubanmu gaba daya muje kai huje kake dan babanka kake yayi sai muje to wai zaki la lahum tabi'u ma anzalallahu wa idha qila lahum tabi'u ma anzalallahu wa ila ar-rasul qalu wa idha qila lahum tabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u wa idha qila lahum tabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma wajadna ma alfayna qalu bal nattabi'u ma alfayna 'alayhi aba ya yi ta bakaran da ba muke nema a walau kana aba'uhum a walau kana aba'uhum a walau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an
wala yahtadun sai mu ce Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu in an ce ku bi abinda Allah ya saukar qalu sai su ce bal nattabi'u ma wajadna ma alfayna alaihi aba'ana a ku ku rike sunnar ku ba mu da matsala ku rike qur'anin mun za mu bi abinda muka samu iyayenmu akan shi sai mu ce to Allah ya ce bai yadda ba haka za a yi ba to yanzu duk jama'a anguwan nan a ce ba daidai ake yi ba yanzu tunda duk anguwan nan dai kowa ya sani duk dan asalin gangara tun san da ya gangaro duniya a gangara duka duk gaba daya wannan abu yau kabirin an kabirin shekaru aru aru in banda canje canje irin na zamani a zo a ce wannan abu wai sai an bar shi duk dai abun nan yanzu ana so a ce duk su duk waɗanda su sai mu ce to duk dume yanzu ana nufin duk waɗannan da suka wuce din nan duk suka aikata wannan kuna so ku ce mana duka sun zama ƴan wuta mu ce a to me da mu ka wutar ce kake ga ta aika dan ba za ta kwashe su ba gaba ɗaya ko ai yana matsala take ai yana matsala take matsala kana ga Allah bai kai kai su wutar bane gaba ɗaya ko wutar ce ba ta iya kwashe su ina matsala take menene ma ai yana matsala take aina ne matsalar take matsalar kana ga me matsalar me damuwar kai Allah ya ce wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna abana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها ميسك يا تيوا إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على كاي التكبير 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 الله yace wallahi haka lamari yake ba mu taba tura wani mai gargadi a cikin wata alƙarya ba face manyan manyan sai sun ce masu jin dadin garin inna wajadna aba'ana lalle mu mun samu iyayenmu ala ummatin a bisa wata dabi'a wata al'ada wanda kuma mu muna ga shine addini wa inna ala atharihim muqtaduna mu kuma da su muke koyi babu wanda zai raba ni ga gadan gidanmu to rike gadan gidanku ga mun Qur'ani da hadisi mu ya ishe mu ku saurara ku ci duk sanda ka aikata abu da sunan ibada duk aikin da mahaifinka ya saka wajibi ka in ka saba mahaifinka wuta zaka ci idan ya hana ka abu mutukar bai ci karo da dokar Allah ba dole ka masa biyayya ka kyautata masa ka masa ladabi ka girmama shi ka mutunta shi ƴaƴaye da dama sun zama ƴan wuta saboda rashin mutunta mahaifansu amma duk sanda aka ce wannan ibada ce bauta ce za a yi wa Allah wani nau'in bauta ne wata ibada ce ta musamman za a yi to dole sai in Allah ne ya ce ai ko annabi ne ya ce ai Allah shi kadai ke shar'antawa annabi shi kadai ke shar'antawa duk wanda ya shar'anta maka addini ba Allah ba ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba to ka rike shi a matsayin abun shirka shi yasa Allah madaukin sarki yake fada a cikin Qur'ani mai girma yake cewa am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zam billah wanda ya shar'anta maka addini ba Allah da manzo ba ka rike shi abun bauta shi yasa Allah ya ce shin suna da wasu abokan tarayya ne da Allah da suke shar'anta musu addinin da Allah bai bada izini akan shi ba suna da shi ku saurara ku ci mutum ɗaya ne a duniya aka yi dai abu da sunan ibada a ce wa yasa kai ce babana yasa ni mutum ɗaya ne taka duniya gaba ɗaya shine mutumin da baban shi annabi ne idan babanka annabi ne in kai abu aka ce wa yasa ka sai ka ce babana yasa ni
in babanka ba annabi bane in kace waye ya saka sai dai kace Allah ne yasa ne ko annabi ne yasa ne sai dai kace babana ne ya umurce ni in yi saboda Allah ya ce ai ko annabi ya ce ai in dai abu sunan shi ibada amma idan babanka annabi ne sai kace babana yasa ne in an ce addini wa kake kace addini iyaye da kakanni tunda babanka annabi ne ba ga annabi Yusuf ba da aka ce masa wani addini yake yace shi addini iyaye da kakanni yake to da me ba zai ce addini iyaye da kakanni yake ba su wane iyayensa da kakanninsa akwai wanda ba annabi ba cikin annabi Yusuf wane ne babansa annabi Yaqub annabi ne ko ba annabi bane annabi Yaqub wane ne babansa annabi ne ko ba annabi bane annabi Ishaq waye babansa annabi ne ko ba annabi bane Yusuf nabiyullah ibnu nabiyillah ibnu nabiyillah ibnu khalilillah iyaye da kakanni wattaba'tu millata abai ibrahim tabantu millata abai ibrahim wa ishaq wa yaqub to ya dini iyaye da kakanni na sai ma kana lana an nushrika billahi min shay kaja dini iyaye da kakanni annabi yinsu sai Allah ya ce me dalika min fadlillahi وعلى الناس وما كوا ده كوا يغاني ولكن اكثر الناس لا يعلمون الله اكبر النبي يوسف يچه واتبعت ملته ابائي ني نبي اديني ايايينا ده كاكنينا تاباسو واني ني ايايي ده كاكني يچه ابراهيم واسحاق وياقوب النبي ابراهيم ده النبي اسحاق ده النبي يعقوب ايايينسا ده كاكنين شي كده انبا ني كوما انبا بني sai ce kuma ga yadda addinin mu iyayenmu da kakanninmu yake shine ma kana lana an nushirka billahi min shay mu a gidanmu ba a shirka ba a hada Allah da wani wannan ba al'ada gidanmu bace mu a gidanmu tauhidi sak shirka sam gidanmu ma kana lana an nushirka billahi min shay Fatima yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Ali ya ganta ta canja aikin hajjin da ta dauko hannu sai ya ganta a cikin ta koma ta mutu ya galle ta ce ke kuma ya akai haka wa yasa kike ka canja tace amara ni abi babana ne yasa ne wane ne babanta to ya zai ce yanzu yace ranke rade mun kara jaddada mu baya takalidanci duk abinda zakai abinda ake cewa takalidanci shine akhzu ra'ayi man la taqumu bihi al-hujja bila hujja rike ra'ayin wanda maganar sa ba hujja bace ba tare da kuma shi ya kawo hujja ba fa hadha huwa allazi ajma'at al-ummatu ala tasmiyatihi taqalidan wa qama al-burhanu ala butlanihi wannan shine abinda al'umma musulmai gabaɗaya suka ittifaki cewa taqalidanci ne kuma shine abinda dukkan hujjoji suka tabbatar da cewa bata ne dole in za a bautawa Allah sai da abinda Allah yace da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace dole abu na shidda daga cikin